abinda nake cewa mutane na istaghfiru rabbakum ku nemi gafaran ubangijinku innahu kana gaffara Allah mai yawan gafara duk yadda laifi ya kai laifi idan ka tuba Allah zai yafi duk laifi in ya kai laifi annabi ya ce in laifinka ya kai cikin sama da ƙasa in ka tuba Allah zai yafi me yasa ba za mu tuba ba